Ke duniya ina za ki da mu ko da na kaso na wani faran mace alkebban mata ga ta dogo a kyau. Kai. Aba. Yarinya ta he iya sai ranki ba mai hana ki abin tsiya fa shi kowa da irin nashi. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? Babu abin da kira mu na in dai anan bangaren ne ko a dogon ja sai dai ido bayana mata su ne mutane na. Kai. Aba. Ke zi a plan jiyo ga bari ga maganinkin mun ga bayan ba shafi shi kuma litsin debate American ne. Ke zi a plan ki dana jin kunya ta ba faka su nake koya miki ba dan ke ba yarinya ce. Allah ko? A'a to ƙarya ne ainihin yanzu bani harkar ƙanin yara dan ita ba yarinya ce. Kai. Aba. Ya dan bai haganta ga kuɗi ga kyawu na san duka nan kana cewa ina ma za ta goya ka a bayan ta koya su ɗaya ne. Alhamdulillah. A bayan mota fa. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. To in ba a bayan mota ba a ina za ta goya ka anan kawai take da guri. Alƙur'an ƙarya kake. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? A ni mai zan ce. To kina ina ji a plan son kowa kin wanda ya rasa Allah ya bani fara mace komai ya ce kamar ki. Sun yi su kau da ni, Allah ka sa in daɗe da raina, sun so a bar batuna. Jakar uba. Kai da Allah da ma kun mun taki nan haibata ku ce mata yaushe ne za ta sai mana mota. A'a ba dariya zaki bakin ga yanda ake yi amma ba ke mata wani bangaren ina rage zafi. Allah wata ranka wallahi. Ba ki je ba? An tono wani abin. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? Na sayan data mana. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana.